Wata mummunar ambaliyar ruwa ta shiga gidajen mutane 4,521 a jihar Yobe, sannan kuma an rasa rayuka da dama a wannan mummunar ambaliya da ta afku. Akalla mutane 7 dai suka mutu, yayin da wasu guda 12,470 suka rasa muhallinsu a lokacin da ambaliyar ruwan ta afku a yankin Yobe. Ambaliyar ruwan dai ta afku ne a ranar 15 ga wata zuwa 17 ga watan da muke ciki dinnan 2025 a garuruwa daban-daban na jihar, inda ta shafi gidaje 4,521. Hukumar dai SEMA ta bayyana cewa gwamnatin Yobe na aiki tare da Yogis da kuma sauran hukumomi don ba da agajin gaggawa da kuma ɗaukar matakan kare abubuwan da za su iya ƙara faruwa a gaba. Mummunan ambaliyar dai ta afku ne ba zato babu tsammani a wasu garuruwan jihar Yobe, inda ta yi barna akalla guda 20 a gidaje, inda ta yi barna akalla gidaje 4,521. Ambaliyar dai wacce ta afku bayan sakamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi a sassan arewa maso gabacin Najeriya a yankin Yobe, ta yi sanadiyar mutuwar mutane guda 7. Shugaban ƙaramar hukumar agajin gaggawa na jihar SEMA, Muhammad Goje, ya bayyana hakan ne yayin ganawa da 'yan jarida a yankin Damaturu. In ji rahoton da TV Channel ta fitar. Ya ce an ɗauki matakan gaggawa ne da suka hada da ciyar da wa'anda ambaliyar ya shafa da kuma samar musu da matsuguni na wucin gadi, haɗe da duba lafiyarsu da kuma gudanar da binciken gaggawa akan wannan lamari da ya afku. A ranar 15 ga watan Agustan 2025, ambaliyar ta afku ne a ƙaramar hukumar Fataskun, inda ta shafi unguwanni 21 a cikin mazaɓu 5 da kuma tilastawa mutane 12,470 barin gidajensu. Cikin 'yan sa'o'i kaɗan, SEMA ta ɗauki matakan gaggawa, ciki har da ciyar da mutane, sannan kuma da samar musu matsuguni ba tare da ba su tallafi. Shugaban ƙaramar hukumar dai na yankin ya ce kaso 85 na gidaje da ambaliyar ya yi mummunar barna ginin ƙasa ne, kuma mutane sun samu duk wani taimako na gaggawa wanda ya kamata a basu. Muhammad Goje dai ya ƙara bayyana cewa hukumar tana aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin jihar, musamman hukumomin Yogis, domin hana mutane gina gidaje akan hanyoyin ruwa. Haka zalika, gwamnatin ta kaddamar da tsarin sa ido akan kwararowar ruwa daga kogunan Yobe da kuma Komadugu da kuma Katakon da Haɗejiya, wanda ya biyo bayan gargaɗin da NEMET da kuma NIHSA suka yi wa ƙananan hukumomin da ke da haɗari na ambaliyan, yayin da ake hasashen ɗaukar ruwan sama mai yawa. Saukar ruwan saman dai an yi hasashen shi ne yayin da mutane ba su farga ba, a nan take ruwan ya zo ya lalata wa mutane wajeje. Masu sauraro, sai dai fa mu ce Allah ya kiyaye, amma idan aka ji an ce irin wannan abin zai iya faruwa, to karka ce abin ba zai faru ba ka kwanta kai ta bacci. Ya kamata ka ɗau matakin kare kanka da lafiyarka da dukiyarka kafin abin ya zo. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro yakin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.